Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna uwa na ne. Kashi na 15. Wanda marubuciya Billy Esfari ta rubuta da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Fafi ne ya samu zaune bisa wasu kujeru shi da amininsa da ya kawo mishi ziyara a harabar gidan na fira. Dogawa ya kasa ya gaishe su cikin nutsuwa har yana tsokana Fafi da cewa sannu da hutawa gayan bebi Hajiya. Kaka, dariya Fafi kafin ya ce jairin yaro. In ce dai zuwa kai ka tafi da mum ɗin taka da ke neman ta sanyawa bebintawa ciwon kai. A'a Fafi, ai wannan aikin dadi ne, ni sako na zo ka mata da ya bani. Mahmud ya faɗa tare da miƙewa ya bar wajen. Murmushi abokin Fafi yayi yana faɗin, ikon Allah yaran zamani, ka ji fa abin da yake cewa. Allah dai ya shirya mana su. Fafi ya amsa da amin. Yawa Alhaji, ni ko na ce, kada ka ce min wannan ɗan wajen ‘yata ce Husaina. Sosai kuwa shine dan ma yaranta na farko da na biyun ba su tsaya ba. Ai wannan shine yaranta na uku. Masha Allah, gashi tabarkalla. Duk inda saurayi yake ya kai kuwa. Gashi da nutsuwa har na ji ina yi wa jikanyar waje na sha'awar haɗa ta da shi. Murmushi Fafi kafin ya ce Allah sarki, ko 'yar wajen Ibrahim da Allah ya yi wa rasuwa shi da matarsa. Ya ce ita nake nufi, kasa ta kammala karatunta na gaba da sakandare a bangaren kiwon lafiya, wato nurse ce, har ta fara aiki a wani asibitin kuɗi da ke garin. Kai madalla a biyayi, Allah ya taimaka kuma ya ji kan iyayenta. Zan yi wa shi Mahmud ɗin magana idan ya amince sai ya je su daidaita da ita. Wani irin farin ciki ne ya bayyana a fuskar Alhaji Hamza, wato aminin Fafi, wanda ko ba a faɗa maka ba ka san ya ji daɗin fitowar waɗannan daɗaɗɗen kalamai daga bakin aminin nashi. Haka dai suka ci gaba da tattaunawa cike da fatan Allah ya sanya ƙudurinsu ya zamo alkhairi kuma ya sa yaransu su amince da juna. Lokacin da Mahmud ya shiga falon kasa gane mum ɗinsa ya yi sabida yanda ya ga ta gyaro ƙasa da sama. Gaishe ta da ita yana faɗin, mamun kin wanke kuwa? Masha Allah, gaskiya kin yi kyau sosai. Ni kan ina zan ga mai kunshin nan da kiso yi musu kyauta. Ya karaso wajen Hajiya da ke buɗe baki tana faɗin, an dai ji kunya tsabar rashin gyaran jiki, har ɗan cikinki kin saka shi cikin mamaki, adan san an girma a daina shashanci. Ba ta fuska Mahmud yana gaishe da Hajiya kaka. Bata tanka shi ba sai da ta gama yi wa man faɗa, sannan ta juyo fuskar ta ɗauke da murmushi. Mahmud, yanzu kake tafa kenan? Ina kannan naka suke da umminku? Ina ce da duk lafiya kuke ko? Lafiya kalau suke, yanzu nan na ajiye su a gida. Mun daga wajen siyayya. Kai Malam Mahmud, shi ne kake ka zo da su ko gudu suke yi in kwace musu kayayyakin da suka sayo, in yi wa Fafi kwalliya da su, dan na san sayayyar tasu ba za ta wuce kayan kwalliya ba. Ya ce ai kuwa kamar kin sani bebin Fafi su kaɗai suka kwaso, kannansa ta rike dama aini bebinsa ce ba taka ba. Tukuna ma bari in tambaye ka, kai sai yaushe za ka min taka bebin? So kake sai na mutu kenan ko? Nan ya fara ihu ya ce ya fara cika min kunne tukuna sai in faɗa miki ko? Ya faɗa yana riƙe da hannunta da ta riƙe mishi kunne. Sakin kunnen nasa ta yi aikuwa kafin ta yi wani kwakwaran motsi har ya bar wajen yana faɗin, kun ji min tsohuwa da neman magana. Tunda na shigo kin bi kin nanike ni wuri ɗaya, ko bari ba za ki na je wajen momi na ji dumin jikinta ba.
Kicin ya nufa wajen mom da ke faman sarrafa abin da za a ci da rana. Rungume ta yi ta baya yana faɗin, Mami na sane da aiki, me ke dafawa? Me ke dafa tsofan nan ne da ke neman su walshe mana da ke? Jiwa ta yaɗa da dunkura masa ludayi a kai. Kai ma nan kaɗan iyayenka za a kira su da tsofaffi har da dadinka. Dariya ya yi tare da fito da kuɗin da ke aljihunsa ya mika mata. Allah sarki dadina. Ya yi matuƙar kewarki sosai, ga wannan ya ce a kawo miki, ko akwai abin da za ki siya kafin ya zo. Karfar kuɗin ta yi ta ɗan juya su sannan ta ɗora su a kan firij ɗin da ke kicin ɗin. Ka ce masa na gode, ta faɗa sannan ta ci gaba da abin da take. Wani irin ba daɗi Mahmud ya ji, gani yadda mom ta yi da kuɗin. Sai ya tuna yadda Ummi ta karɓi kuɗin cikin girmamawa, tana ta kwararo wa dadi godiya da daɗaɗɗen addu'o'i. Tabbas ko a nan kaɗai aka tsaya, akwai bambanci tsakanin Ummi da mom ɗinsa sosai. Kallonsa ta yi ta ga yadda ya canja fuska sosai, ita ma ta ji ba daɗi a ranta. Murmushi ta ƙaƙaro don ta faranta masa ransa ta ce, wato dadinka kaɗai ya yi misin ɗina, kai da ƙannanka da kuma umminku, ba ku yi misin ɗina ba ko? Hakan da ta faɗa sai ya ji wani irin sanyi a ran shi, har dai da ta ce da umminku. A rayuwarsa bai taɓa jin mom ta kira Ummi a matsayin wacce za su iya zama mallakinta ba sai yau. Koyaushe in abu ya shafi Ummi sai dai ta kira ta da sunanta, wato Aisha, amma sai ga shi yau da bakinta take kiranta da umminsu. Addu'a yayi a zuciyarsa akan Ubangiji ya sa mafarkinsa ya zamo gaskiya, yana fatan Allah ya sa Ummi ta zubar da duka makaman yakin ta kenan. A zahiri kuwa cewa yayi, mun yi misin ɗinki sosai, haka ita ma Ummin da kullum take ƙoƙarin kulawa da mu tare da yi mana addu'ar rantsa idanuwa mom ta yi saboda yadda kalaman suka daki zuciyarta. Dacin Mahmud ya gane halin da take shiga a duk lokacin da ta ji ya kira sunan Ummi ko ya yi mata zancenta to da bai yi ba. Daga ɗaɗin hakan zai iya tsaida numfashinta. Ƙarfin hali ta yi a zuciyarta na mata zugi ta ce, Ayya ‘yar uwata Allah ya biya ta, gaba ɗaya kulawar da kuke samu ta saka ba ku ba rabonku ya canja sosai. Gaskiya sai yanzu nake jin rashin dacewar abin da suka yi ta faruwa tsakaninmu. Tsabar farin cikin da ya ji ya sa ya sake rungume mominsa. Ya ce momina ba komai, ai wannan abin duk ya wuce, inda Ummi ce na tabbata babu komai a ranta. Ji mom take yi kamar ta kama shi ta mammake shi saboda yadda ta ji yana ɓangaren Ummi. Haka dai suka ci gaba da hirarsu tare da uwa bayan ta ci nasarar canza hirar da suke. Mahmud bai bar gidan ba sai bayan la'asar ranar tare da Fafi. Hajiya kaka mom ɗinsa suka yi lon cikin soyayya da ƙaunar juna a tsakanin ɗa da iyaye. Bayan Mahmud ya wuce Fafi ya zaunar da mom ya yi mata nasiha sosai. Sannan ita ma Hajiya ta ɗora da tata a kai. Sosai mom ta yi ta kuka kai kaci za ta sauya daga mugun halinta. Ummi kuwa bayan fitar su sai ga kiran dadi a waya. Kasancewar ta kare duk wani aikace-aikacen da ya kamata ta yi tare da taimakon yaran nata yasa ta samu ɗaya daga cikin kujerun ta zauna. Tare da ɗaga wayar cikin wata iriyar zazzakan murya ta ce hello Abu Bilal. Murmushi da sai da ta ji fitar sautinsa dadi yayi har haƙoransa na bayyana saboda daɗin sunan da ta yi masa da bata taɓa kiransa da shi ba. Shiru ya kasa amsa mata saboda yadda ya ji wani irin kasala na saukar masa, jin bai ce komai ba yasa ta sake cewa hello assalamu alaika Abu Mahmud. A kasalance ya amsa sannan ya ce ya Bilkis ya aikin Ummu Bilkis ya aikin da yara, na fatan dai komai yana lafiya. Lafiya kalau alhamdulillah, tsantsar kewarki ce kawai ta uzura wa zuciyata, shi yasa na kira ki, ina fatan kina kula mini da kanki yanda ya kamata ko?
Matukar kana kula mini da kanka to tabbas na samu kula ta musamman domin kai ɗin ne kawai. Ummu Bilkis kenan ya ce, in dai a fannin daɗaɗɗen kalaman da ke kwantar da zuciya ne, kullum ɗan koyo nake komawa a gabanki. Ke gwana ce domin kin kai makura wajen iya sarrafa zuciyata da ni kaina wajen daɗaɗɗen kalamai. Ta ce min Abu Mahmud kenan. Ni kuwa gani nake ai kai ne malamin kuma koyarwar taka ce. Gwanewarka da iya tallafawarka da ɗalibarka. Fahimtar yasa take fahimtar karatun cikin sauƙi har ta samu ƙwarin gwiwar iya karatun fiye da yadda ka koyar da ita. Shi yasa har kake kallon kanka a matsayin ɗan koyo a kanta. Dariya dadi kafin ya ci. Idan kuwa hakan ya zama dole na yi wa wannan ɗaliba tawa kyauta domin na tabbata duk inda na shiga da ita za ta saka ni farin ciki da alfahari. To shi kenan ina maraba da wannan kyauta taka koyaushe ne domin ita ce za ta ƙara min ƙaimi da ƙwarin gwiwa na ganin cewa na saka farin cikinka da alfaharinka don kuwa a kowane lokaci. Na baki dukkanin zuciyata a matsayin kyautarki domin na tabbatar da kalamanki. Muskuta ummi ta yi daga zaunen da take ta koma kwance tana faɗin. Madalla da wannan kyakkyawar kyauta mai girma da ya sanya ni fita. Na zama zakaran gwajin dafi a cikin 'yan uwana mata. Na yarda da cewa na fi kowace mace sa'ar samun adali kuma nagartaccen miji. Dukkanin maza da kake gani a duniya ina yi musu kallon mata ne. Kai kaɗai ne namiji a wajena da ke haskaka min duniyata da kuma lahirata. Yayi dariya ya ce ki bar na haka Ummu Bilkis kada ki sa na kasa yin komai. Wata irin ajiyar zuciya suka yi tare har suna rigegeniyar faɗawa juna I love you. Dukkaninsu dariya suka yi cikin jin daɗi. Sannan dadi ya yi mata bayanin cewa ya turo yaransa a kawo musu kayan abinci ita da mun. Nan take sanar masa da cewa sai dai a kai su gaba ɗaya fat ɗin mom saboda tana da su sosai har yanzu ba su ƙare ba. Godiya ta yi masa da addu'a yana amsawa da amin. Sannan ya kashe wayarsa cike da alfaharin samunta a matsayin matar shi. Ummi gaba ɗaya na gama waya da dadi sai ga su Bassam sun dawo. Gaba ɗaya suka wuce ɗaki suka ajiye jikunan kayan da suka sayo jakar turarruka kaɗai Bili ta ɗauko tana nuna Ummi. Ummi ta dubi turarrukan da su yaya Basma da Batul suka ɗebo masu. Kalle da suka ɗebo muku ke da mu. Kasancewa Ummi ma abociyar son kamshi ce yasa ta ɗago tana kallon Basma da Batul da suka saki baki suna kallon Bili ta ce wow Basma Batul da kan kuka zaɓo mana waɗannan kai gaskiya sun yi kyau sosai. Ku zo nan yarana Allah dai ya yi muku albarka. Ta karasa cike da murna tana buɗe musu hannuwanta su zo su ta rungume su ta yi sosai tana ci gaba da yi musu addu'a. Ni da momin ko muna godiya kun ji ko? Bili da ke gefe tsaye ta riƙe hannuwanta kan kirji sai kallon su take tana murmushi. A zuciyarta tana faɗin Allah sarki 'yan uwana abun gwanin ban sha'awa. Ina ma ce duka Ummi na ta haife ku. Ko da dadi ya kammala waya da Ummi mom ya kira ita ma firas kaɗan taɓa da ita ba laifi. Ya samu haɗin kanta saboda ƙudurin da ta sawa a ranta. Duk sai sun ɗan taɓa soyayya duk da rabin soyayyar ƙorafi ce. Akan ya rage santa. Ba ta samun kulawarsa nan ya yi ta ba ta haƙuri tare da tabbatar mata da cewa ba haka ba ne. Har yanzu yana matuƙar santa kuma yau zai tabbatar mata da hakan. Nan dai ya faɗa mata cewa ta gyara da an yi sallar isha'i sai so ya ɗauke ta. Ana gama sallar isha'i Mom ta dauko abin da Hajiya Kilishi ta bata jikinta an rawa yake yi ta saka kamar yadda ta ce. Murmushi ta yi tana kallon madubi cikin ido daga dara da kuma cikin isa daga dara da kuma yaƙini akan maganin ta ce.
Allah ya ji ƙanki Aisha da ke da 'ya'yanki. Sannan ta bushe da dariya. Tana cikin dariyar ne Hajiya haka kaka ta kira ta. Ta ba ta wata daliliyar atamfa super exclusive works. Ta sha ɗinki sosai tare da wasu sabbin kaya da ta ɗinka mata. Kala huɗu ga takalmi ga jaka 'yan kunna da sarka mayafi duka sababbi ta siyo mata. Allah sarki uwa Rahama ce faɗa ta sake yi mata sosai. Sannan ta ce ta je ta gyara kafin Alhajin ya zo. Dadi na isowa aka ba shi izinin shigowa ya gaida Fafi da Hajiya cikin girmamawa. Sannan aka kirawo mu. Fafi ya sake yi musu nasiha godiya dadi yayi masu sosai sannan ya ɗauki matarsa ko kuma na ce amaryarsa mom suka nufi gida. Tunda dadi ya ɗauko mom yake kallon tsantsar kyau da kuma kwarjinin da take yi masa. Toki yake amma duk bayan sakon 5 sai ya juya yana kallonta. Da mun ta lura da haka sai ta saki murmushi tana faɗa a cikin zuciyarta cewa tabbas hakan ta gabe yake da cimma ruwa. Ai wajen ka gani Alhaji na wani shagalin ma sai aiki ya kankama. Hannunsa ta ji ya dora a kan nata da ke saman cinyarta yana ɗan mammatsawa a hankali. Limshe idanu ta yi kafin ta ji muryarsa ya daka mata dodon kunnuwa. Ranki ya daɗe wannan murmushin ba, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Ai yana yin wannan maganar sai ta yi mamaki ta ce, anya maganar da gaske kake yi? Sosai mako ya faɗa yana ɗan matso da jikinsu gaba ɗaya yana kallonta. Wani irin murmushi ta yi da ya bayyanar da koranta da ya sa lokaci guda. Dadi ya danne birkin mota yana faɗin masha Allah. Irin wannan murmushi zai iya sawa na saki titi ba tare da na ankara ba. A gaskiya ba zan iya jurewa ganin kina yin sa a waje ba. Dan duk namijin da ya gan shi to ya matuƙar cutar da zuciyata. Ya karasa maganar cikin yi mata raɗa a kunne. Anan take mun ta ji wani abu yar a jikinta. Soyayyar dadi mai tsanani ta ƙara ninkaya a cikin zuciyarta. Ji take yi, tabbas ba za ta iya jurar haɗa alhajinta da kowace irin mace ba. Wani kuzari ta samu a zuciyarta na ganin cewa duk yanda za ta yi ta kori Aisha a gidanta sai ta yi don tabbatarwa kanta da cewa shi nata ne, ita kaɗai kuma ita kaɗai ce wacce zai dinga yi wa irin waɗannan kalaman. Ƙarar 'yan yatsunsa da ya murza ta ji a fuskarta yana faɗin, menene, me yake tunani ko baki yarda ba ne? Ta ce ana yarda mana kawai shakku nake. Akan hanya ina da matsayin da za ka yi irin wannan kishin a kaina kuwa. Murmushi ya yi daidai lokacin da ya karyo layin gidan shi, tare da juyowa yana kallonta. Tabbas yau zan cire miki wannan shakkun na tabbata kar zai fahimtar da ke zunzurutun san da nake yi miki ya kai matsayin da zai yi kishi da nake yi miki fiye da tunani. Allah ya sa ka ta faɗa daidai lokacin da yake ƙoƙarin tura kan motarsa cikin gidan nasu da mai gadi ya wangane masa gate. Yana kwasar gaisuwa yana ganin mom da sauri ya ja baya tare da ɗora hannuwansa a ka yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan annobar gidan nan ta dawo. Yar ɗumemiyar yarinyar nan Bilkisu da Bilal na tausaya muku kuwa, kuma ni ma na tausaya wa kaina, don wallahi na tabbatar wannan karan bakin halinta zai iya sawa in kasa tura gate a gidan nan, sai dai gate ɗin ya tura ni. Bayan tafiyar ki bani da matsala da kowa, in ci mai kyau in sha mai kyau, babu tsawa balle zagi ko rara. Alhaji ba don kan in ce wani abu ba da na ci, wallahi Allah baka sona da alkhairi. Haba wannan wace iriyar masifa ce? Ya kara maganar yana goge guntayen hawayen da suke fito masa a idanuwa. Zai sake sakin wata maganar kenan ya ji muryar dadi yana kwalo masa kira da gudu ya isa wajen. Lokacin dadi na ƙoƙarin buɗewa mom ƙofa ta fito, juyawa yayi da sauri yana faɗin cikin muryar da shi kaɗai yake iya jinta.
Wayyo Alhaji wallahi kana cikin matsala, jarabtuwa da wannan muguwar mata. Jiyowa ya tare da cewa ga na Alhaji ba tare da ya kalli inda mom take ba. Yawwa ka fi jiya kayanta ka kai mata ciki. Dadi ya faɗa tare da wucewa gaba mom na biye da shi a baya. Sai a lokacin mai gadi ya kalli mom ya ce, sannu da dawowa. Wata uwar harara ta watsa mishi ba tare da ta ce komai ba ta wuce abinta. Ita dai Ummi tun da dadi ya dawo bayan la'asar take lura da yanayinsa duk da yana ƙoƙarin ɓoye mata na nuna damuwarsa akan dawowar mom, amma dole sai da ya dinga yin wasu abubuwan da shi kansa bai san sun bayyana ba. Saboda miji da mata sai Allah, duk yanda ba sa jin daɗin zama da juna a duk lokacin da suka nisanta da juna na wani tsawon lokaci, to tabbas idan za su haɗu sai kaga suna ɗauki da mararin haɗuwa da juna. Ummi na ganin hakan ta murmushi tare da danne kishin da ke ƙoƙarin motsa mata ta hanyar addu'a. Addu'a ta yi ta maimaitawa a cikin ikon Allah ta ji komai ya lafa mata a zuciya. Bayan sallar isha'i da ya fito zai tafi ɗauko mom, ita ta rako shi da kanta har bakin mota tana gyara mashi zaman hular kansa, hada da yi masa fatan Allah ya kiyaye kuma da lafiya ba tare da ta sake jin komai a ranta ba. Lokacin da ta dawo falon ta tarar da yaran gaba ɗaya zaune, ita ma ta zauna a cikinsu suna ta hira. Nan ta fara sauko nasiha da wa'azi a cikin hirar tata, tana nuna musu mahimmancin riƙe 'yan uwantaka da zumunta tare da nuna musu illar da ke ƙunshe cikin ɓatawa iyaye rai da nemawa junansu domin abin da suke so a kansu. Jajircewa bisa kaifin takwabin gaskiya tare da juriya da kuma haƙuri. Sosai nasihar ta kama zukatansu, suna sake yi wa Allah godiya da ya ba su Ummi a cikin rayuwarsu kuma a matsayi na uwa. Mama da ya shigo lokacin da Ummi ke karkare nasihar ya ce, la gaskiya ban yarda ba Ummi, an yi min wayo a sako daga baya. Ko so kike yi 'yan uwana su fi ni karuwa da baiwar da Allah ya baki. Murmushi Ummi ta yi lokacin da yake kokarin zaunawa a gabanta tare da naɗe kafafuwanta yana kallonta. A babana sai dai in san za ka yi, amma na san ba za su fi ka ba don kai kake da baiwar da Allah ya sa. ‘Yarka ta gado ka babu zancen a sako baya, domin kai ka daɗe da kiyaye waɗannan karatun har ma da aikata shi. Bude baki zai yi magana, Ummi ta katse shi ta hanyar ci gaba da cewa, maza ka tasa ƙannenka a gaba su je su ɗora mun ɗinku abinci, duk da ka san ta fi so na tabbata suna gab da isowa. Haka kuwa aka yi ba tare da sun yi mata musu ba, suka nufi fat ɗin mom, har da Bilkisu da zuciyar ta ke cike da fargabar dawowar mom ɗin. Har sun fita, Ummi ta kira Basma ta ba ta turarrukan da suka sayo musu ɗazu bayan ta raba ta ɗauki nata. To yan uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bis salam, mu kwana lafiya.